tunani na ɗaya ne kauna da na manta sai in tuna babu kamar kya sashi na kan irin kyan fuskar ki kana ki hada da ɗabi'ar ki assalamu alaikum so ne tsarabar da na alkinta ko kuma in ce na asararta shigun ki dan ya tsafta gurin da nake ki zamo matata mai kora kazanta in ne zaki aminta da ni me sai ana aminta da ke tunani na ɗaya ne kauna da na manta sai in tuna babu kamar kya sashi na kan irin kyan fuskar ki kana ki hada da ɗabi'ar ki assalamu alaikum so ne tsarabar da na alkinta ko kuma in ce na asararta shigun ki dan ya tsafta gurin da nake ki zamo matata mai kora kazanta in ne zaki aminta da ni me sai ana aminta da ke tunani na ɗaya ne kauna da na manta sai in tuna babu kamar kya sashi na kan irin kyan fuskar ki kana ki hada da ɗabi'ar ki assalamu alaikum so ne tsarabar da na alkinta ko kuma in ce na asararta shigun ki dan ya tsafta gurin da nake ki zamo matata mai kora kazanta in ne zaki aminta da ni me sai ana aminta da